السلام عليكم. مرس مرس. يا بابا يا كوكري يا لو يا ايكي سي جي كوما باكا غاندا با والله تالله اي ابوجا نجي تو ابوجا نجي اجي يا دا كي دي انا داو با ما دن بيتاني اي بون تابا غانا ابون الادبي با ايرين يو تو بني دارا زما ايكي دارا زما بابا ابوجا نجي دا زان داو نا هاو جيرجين قاسا تو jirgin nan ya ebo wuta a 200 yake gudu to mun kusan zuwa Rijana kenan kawai muka ga jirgin nan ya tsaya dake daji a passengers jirgin direbobin aka za aka ta duba dube an rasa me tsaye da jirgin nan to akai waya Abuja aka turo tura daga America suka zo suka duba jirgin nan aka rasa me tsaye da shi aka ga ba abin da ya lalace a jirgin nan to ina cikin a zaune da ɗan jarida ta na zo fitowa ne yake ta wayi goyi kawai ni dai na bishi da ido ifan Allah ifan Allah can an sassauka he na fito yau ina fitowa ni ma nan gwada basira ta da Allah ya mu eh ina zuwa he leka wannan taragwan sai gaba komai he leka wannan taragwan sai gaba komai ina zuwa taragwan ƙarshe kawai he na gashe sauro ne ya mu jirgin wai sai na kama sauran nan na cire kawai sai aka ga jirgin nan ya hau tafiya ya kace habibu kai da fa gaske ne a ni ma ba ƙarya ne a to ce kai ƙarya bane ras ba ya ce kai ƙarya bane ai ni ma da kake gani na yanzu haka eh abin alajabi yawa gare ya sosai ma kuwa ai yanzu can daga bakin rafi nake ni ma ba na ci ba kai da lambu kenan na je lambu Allah sani sai yara ne suke can suke aiki eh ai yana da kyau ina dawowa ina tuttuko ina tuttuko a hankali eh ina zuwa bakin titi ina ta tunani ya za a yanzu daga titi kawai sai na ga wata moto ta faɗi an yi ajjan hankali mutane an taru ana kallon ikon Allah mutane ne sun yi wata wata kai can gaggaji kicin kafa can hannu can hakun ne ma ya cire caca kawai za ka ga aka ta gani ga aka ce to ai da ma malam nan zuwa na ce to yanzu ya za a yi malam magara annaba wallahi ya ce to na ce to ina labarin dan gwada wani basira tawa in na je na taba gawa sai mata ta duka saka kai ya ce ya da shi gaggaji kin kai kai can gurin ka kai kakkare na mun hankali a gidan uban wa za a yi marjawa wa da kun salam kama kan muku magareci ne wannan kai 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 ba gari kai ba kai kai ba gari kai ba da ka taba ba kai kai ne ho ka ma kai ya ce ba gari kai wannan wata ke samu ƙarya ye gidan uban wa ka taba kanan an yaga to gidan uban wa ka taba gari so ga kai har sun kasa ani na da gaske ne to ni ma na da gaske ne baba na haf samarara a kai guzu bai kamata a dinga yi ba sofafi kamar irin wannan kana ce ƙarya ye ƙarya ye baba a ƙarya ye baba wannan ya ga baba kai ka san ƙarya ne zai nan muka dawo mu a kuma an ci kuka shigo yanzu muka shigo mu to mun e boka ya tun daga can gida muka shigo Nigeria to guzu guzu dinga ya ma kowani kowani tirela muka shigo da shi nan raƙu mai mu guda daya shi ya dauki tirelori guda uku da kaya a ciki muka shigo na biyar ne ka ƙarya ba dai ka ƙarya na samu ne kina kace me raƙu mai mu eh suka dauki tirelori irin dogon na dan gwate eh guda uku ya ya tukunna ya kuni aka sako cikin tirela ko eh inda haka to haka ba ma da kai kai yo ya kai ya kai ya kuma mun suka dauko ra suka dauko tirela wato tirela ki daga dura kan rakuni guda daya ko guda nawa guda uku guda uku ko rakuni guda daya ya ci bi tirela fi guda uku rakuni guda uku ko wani rakuni daya Kai! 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 Kai